Wuyan koko mun yi dace, dama fa ta samu. wuyan koko mun yi dace, Dama fa ta samu. wuyan koko mun yi dace, Dama fa ta samu. wuyan koko mun yi dace, Mun daina rance. wuyan koko mun yi dace. Mun daina rance. Ci gaban mu ya zo yau ba mu rance. Assalamu alaikum masoyana waɗanda suke faɗin duniya baki ɗaya maza da mata. Sunana Mansur wanda aka fi sani da babba wato mai babban YouTube ɗin nan mai suna Big 24 TV. Yau ma na fito in tallata muku sabon ƙungiyar nan tamu mai taimakon al'umma a faɗin Najeriya. DYM ma'ana Dallatin Koko Youth Mobilization Membership Registration Form. Wannan kungiya ta fito ne domin taimakon al'ummar jihar Kebbi ma'ana koko. Kar ku yi ƙasa a gwiwa ga dama ta matasa da 'yan mata dama ce a gare ku, kar ku bari a yi babu ku. Matasa na jihar Koko da Tsaye. Wannan kungiya tana ƙarƙashin Alhaji Shehu Yaba Dallatin Koko. Jihar Kebbi dama ta samu. Saka Dallacin. sarkin yaƙi Musa yana yi maka jinjina. Wuyan koko bai sai mu